Jama'a assalamu alaikum barkamu da warhaka. Ni sunana Abansi Galadima Ringim wanda nake taka rawar na daba da muryan fassara na Indiya. Inda kana kallon fim din Indiya? To, ina muryoyi guda 18 a cikin su. In nake taka rawar ina da muryan fassara ina yi kaman Kada ba ka san me yake bani mamaki da kai. A kowane lokaci na kan iya shika bisa kowace irin hujjoji guda uku. Na farko cin amana, na uku na baka kayan harkar kasuwanci ka kwamishe mun kudade na hudu rainin wayo. To amma ranka da in yi wata tambaya mana. Idan misali a ce ka bar ne sai ka bani kayayyakin ka kawai sai na fece zuwa India. Wai idan ka kama ni wani irin shika za ka yi min? Na rantse sai na bubburma maka wuka. Na farko kenan. Na biyu sai na alburushi ka sai na samu alburushi kamar guda uku kwararo kanka. To amma ka sabe zai bada babaki ni kuma yanzu aka kaddara ni babban mutum ne. Sai ka bada harkar kasuwanci ka sai na kwamishe da guzi zuwa kasar America. Ni kuma wani irin hukunci za ka yi min? Na rantse ka bar ganin gaddajita ne. Sai na tsitsike ma gemun ka gabaki ɗaya na farko kenan. Na uku kuma ka san me zan baka mamaki? Na rantse sai na kan saka gudun kilomita 13. A'a, wannan dai tsauri ya riga ya yawa. Fi sabilillah yanzu yana dattijo amma ba za ka tausaya masa ba. To yanzu fi sabilillah a ce ni yanzu in ci amanar ka ya kenan. Babari, na rantse ba zan tausayin ka ba. Kuma ba zan ka kai dattijo ne ba. Sai na alburuce ka kai ma. Akai, ni ko dama tun da aka tsofaffi wannan ainihin horo na ba abin da zan ce. daga ni naku Abansi Galadima Ringim Ibron Jigawa amanar uwar dashi film production kamfanin Hajiya Asiya Rijiyar Lemo. Nagode. Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana kararrawa sannan ku tuntubi channel ɗinmu mai suna Abansi Galadima TV ku yi mana subscribing ko kuma ke duniya Hausa TV za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun dora. Nagode. Nagode, ku shafce.